uwa kar ku manta wanda suke sabbin zuwa wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Muna da sako daga Ustaz Nasiru daga birnin Kotonu, yana biye da mu yanzu haka daga Kotonu, yace dubun gaisuwa da fata alheri, yana jinjina ma maluman da ke cikin wannan zauri, da Alhaji Jafar shi ma daga ƙasar Makka, yace daga Makka shi na kallon mu yanzu kai tsaye. Tango daga birnin Tawa. Biya maradi ba yana kallon mu ko? To alheri Allah ya tarda Tango. Da Muhammad Lawali Sani yadda ke ministar da finance nan da shi ma da yana gaida. Abinda muka ce an yi wani zamani da mutum da sahi, an yi wani zamani shugabannin da suka wuce kamin su ta wurin aiki ba a sa jiniya ba a sa komi. Yau sai shugaba ya zaɓi wata ma'aikata cikin ma'aikatu shi zaɓi wani wuri Visit surprise. Visit surprise. Katsam shi kwaɗo wani lokaci ma tun kamin ma'aikata su fara zuwa, wani lokaci kun bayan ya tabbata ya kamata a ce a wanga lokaci duk da mai zuwa aiki ya zo, kwatsam sai shi kwaɗo. To kaga da an ka rika irin wannan, an samu ma'aikata da yawa waɗanda sanadiyar bara aikin su kenan, saboda wasu a lokacin da ya kamata a ce ana nan suna can mashaya, tunda an yi lokacin da sai a zo a rihe mashaya lokacin aiki ba shiga ba hita, don ka a yi ta bincike ɗaya bayan ɗai ka ta karta daga nan jami'an tsaro sun rihe bakin kowa ta mashaya, sai ka ba da karta a diba a gani in ma'aikacin gwamnati ne ta koma can, in kuma kai dan gani kashe ni ne wanda dai ya mace age ne tunare na tarre kai koma haka dai an kai dai. To ma'aikatan gwamnatin da suka shiga bala'in hidda daga aiki Allah da yawa da su, kuma su har bisa inda ke magana da yawa masu rasu abun haka al'amari ya same su. To ka gani an kawo nan ce comment, to kaga in ana irin haka mu ce a rufe mashaya ko a ruce mashaya, amma dai in ana bi surprise, in ana surprise a zo babba shi zo ba zato ba tsammani, irin wanga al'amari ya yi daɗi, kuma dole a ba gawa kashi da mai reza ko kuma a tamna tsakuwa da aya ta ji tsoro. To shine nake ganin watakila irin wannan ne babu a tafiyar wanga zamani, ko demokaradiyya ce ta ka haka nan, ko kuma da tafiyar siyasar zamanin da muke ciki ta ka haka nan, ko me ke faruwa Allahu alam. To amma dai yanzu ko me annan dai abubuwa suna son a taka burki, suna son kuma a tsawata. Me za ka ce mawa? Alhaji Mamma, wannan abu da na gaba suka yi yana da kyau daidai man, wajibi ne hukuma ta ɗauke shi daga gobe in Allah ya yarda ta ɗauka in suna jin mu, saboda abu ne wanda yake zai gyara wannan wanda ya yi wannan laifin, zai sa tsoro kamar yadda ka ce a tamna tsakuwa da ayatin tsoro. Abin da ya shahi wancan har ya rasa aiki shi, to kenan kai in kana da hankali ka san ciwon kanka ka yi wannan visit tana da kyau har yau da za a dinga yin ta, amma sai zaman to yau sai kalken ki ko ne kalken ni ne na san mamman bar model shi na zo ina ruwa na da abin da zai faruwa, ko da ni ina da wata protection wadda za ta kufur kila bisa wannan a lokacin nan babu wani ko wani su wa'annan shugabannin wa'anda Allah ya sa suka na wannan lokaci, Allah ya shi kansu, Allah ya musu rahama, an san sun taka rawar gani har yau in ana zance sai a ce ha inda lokacin su wani ne, yau to su wani menene suka yi tsare gaskiya ne, mutane ne ta ina suka so duniya inda ba ta nan muka so ba, tsare gaskiya ne kawai. Shi algushu ba ya da kyau cikin komi, a wurin aiki, a gidanka, a zamantakewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ghashana falaysa minna, duk wanda yake algushi a cikin aiki shi ba tare da ba ka tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ina zaka, Allah ka tsare mu duk inda annabi ba yana, Allah ya ce mishi zarni wal mukazzibin ulil ni'ma, abinda ke wurin inna lana an kala wajhi wa ta'am, inda annabi ba yana abinda za a sa an kwanne za a sa maka dauriya zuwa wuta. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya inna ladaina an zarni wal mukazzibin ulil ni'ma, karshen ta sai ce mishi inna ladaina an kala wajhi, abinda ake ke wurin mu shine ankwa, kuma ankwa a sa mutum wuta hannuwan shi na bude da kafafun shi menene bare sai an dan daure shi. To duk in aka saba masa sanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa wannan magana da yace addil amana ila man itamana, ka bada amana
zuwa ga wanda ya amince maka ko ta magana baki ce na ce wani ga zance zan baka sirri amana ne bale aiki wani ga aikin da za ka yi ga abin da wai dan kayi karatun dan ka iya ko da tsaron bakin gida ne vigil ne to ka tsaya ka yi aikin ka Allah ya azama ka wannan saboda dan ba a baka haƙƙin ka ba har wurin hukuma kana iya kashe ka kai ƙara ga abin da muka yi da wani amma bai biya ni ba kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la iman liman la amanata lahu duk yawan sallar da muka yi mu ta yi hajji mi zakka mi aiki alkhairi mi sadaka in dai baka da amana annabi ya ce dama baka da imani ita ce ma'aunin da yake kowane kamar wani microscope ne aka bamu ga hannunmu kowa ya auna kai shi kana da amana to komi insha Allah wurin Allah in kai musulmi ne gyararra ce tsakaninka da ubangiji baka da amana baka da komi kamar mutum ne ka gan shi dan adam a ce maka ga can wanda ne ke cikin ɗakin can amma ba da kai ka san ba mutum bane ca sa kai ba mutum bane gawa ce ba a ma kira sunan ka a nan wurin da haka abin da muke so wallahi hukuma yana da kyau yau ma dare bai yi ba tana da wurare lalle institute wanda aka kafa yau sun kawo gyara da yawa cikin kasar ga halsiya Allah saka da alheri abu da yawa mun gani ana tsoronta akwai substantive akwai HAPDP mai definition ba sani ba ni na sani autorité de quoi autorité de protection malami ne a ba sa can malami dan Niger ne ina kula ai kaliya ni daga kan kana ya ta kai ba san da kuna gare ba nake shiga da wuri ya kiya ai ni dibo di ba dan uwa kakka hidda da kai da rafe kina bisa abin da nake shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna allaha yuhibbu idza amila amala ahadukum an yutqinahu ya tabbatar da shi duk abin da adda ko algushu ko cin amana ko riko ka kai na kashi cikin abu wallahi ka san komi ka samu ciki komi kyawun shi wallahi bai da kyau kun ba halal bane abin da zamu ci ake masha Allah akwai Dr. Ilyasu Idi minister kin sante da yayo message yanda yanzu haka yana mada yana kwanje yake cewa wai ni sarkin mu tattauna yana zuwa da sahi a lokaci wurin aiki ban latti to misali ban da fara tare da sun yi ban zuwa rahoto yanzu yan gobe da gobe ba fara tare da nake yi ban zuwa rahoto ba da filin sai sana wajen futu kenan ma da hutu to a ida lahiya a dawo lahiya Allah ta aka mana kilishi na ma da merci monsieur le ministre mun gode kwarai Dauda abinda nake so in dawo da kayan magana wadda gaskiya na gamsu da ita cewar ku bangaren naku na malaman makaranta ba ka sawai ake samun wanda ba gashi za a ce an kama shi da ba ka sawai dai ake cewa da dai ba yajin aiki da kayan ce a ce an bar aiki dan banban da wasu ma'aikatu sarusi na gwamnati yanzu da yake lokaci na hararen mu shan a ganin ka irin wanga rashin zuwa wurin aiki akai ko sauka kamin lokaci ko kuma kamin lokaci a dai shin a ganin ka menene magani ne in na ce menene maganin shi a ganin ka wani mataki ya kamata a ɗauka a tabbatar da yanzu dai administration ta komo administration yadda an kasanta to na mun gode da wannan magana da ka bamu mai amma dan ji daɗin baku amsa na son tashi da bayani na malaman dan uwana wanda ya zancan dole da aiki ya kama kana kawa al'umma to iya tare da amana da hudu da tauhidi shi kuma din daga amana da tauhidi abubuwa ne wanda suke kwatanta tsoron Allah kuma da wanda yake tsoron Allah shi yasa kake ga a fannin na musamman na koyar lokal ake son kama da su mai lahudi ka fara aiki da vocation musamman koyar lokal ana so ka fara ta da vocation shi yasa ga daga an shiga a cikin makarantu wanda ake horon malamin makaranta ake koya wata mace wanda ta MPL wanda za a gwada muku yauni ne wanda ya rataya kanka kuma da doka ta kasa yadda ka ba da ƙa'itar aikinka da za ka yi tun malu makaranta wannan ana baka saboda ba a so a sami ka da wannan lalata a bisa aiki wanda ya kamata wala to shi yasa ga yanzu lokaci da yanayi ya zo kamar da kaudi haka rika dokan kowa ma wanda bashi bokason kuma tauhidin da amana babu ita sai muka lura ta mu ma ana samun kurakurai wanda a da baka ji ana bayan shi kamar da zarka barka a da wuya malum makaranta wanda suka da ba ma kuwa mu ma su koyan ko ma mashani a kari 8 na guraki ko kwana suka anan bisa zuwa gidansu a kari 8 na amma wannan abubuwa duka ya dangantar da horo da aka ba su da aka sa kai mu bisan lokacin da ake ba su horo a yanzu ba da amsa inda kori ya kamata da mu ma'aikata
da magabata wanda yoni rata a kansu da wanda ake dora a halin gabanci bisan service a yi adalci a ji tsoron Allah a ga wannan kasar ba wani zai zo gyara mai ta ba wannan kasar ba wai kallon ta bane zamu da nema kwadan abin duniya za ta gano he mu ne duka kowa tsakanin ga Allah fannin da Allah ya karkata shi bisa aikin da zai wa kasa ya tsaya fi su wallahi tsakanin ga Allah ya yi shi ina ji in kowanne fanni kowa aikin shi Nijar nan da shekara 2 zuwa 3 za ga duka wani abubuwa da muke gani muna zancen kasa akwai talauci akwai wahala akwai wasu abubuwa Allah zai saboda ga malamin sana ji duk inda ka tsaya kai aiki tsakanin ga Allah to albarka tana taya Allah ya tare duk wanda yake tare da taimakon Allah da Allah duka ya huce duka wani kokari da zaka kai da na dake na biyu mu muna san da musamman ku nan yan gidan radio in ina tuni shekara 2 zuwa 3 nan duniya musamman ni na siyo din emission da wanda da tun 700 kuke hudu wani tsari na kurka zuwa minister kuna tozarta wanda suke zawa a reta tun da a fara daga minister ta kun a shido kasa kun ga a lokacin ku a rika wadi an je biro kaza babu kowa ba wanda ya zo a kari 8 wani ya zo a kari kaza zo wannan abubuwan ya kai da a lokacin da ake tare din zancan duk wa'ansu in kowa ma duka ba su hali ba me da yawa da wannan mutanen wa'an sun sa hali sun rika zuwa ma'aikata a lokacin kuma na kasar kowa ke gudun kallo wannan yan gidan radio da telebijin su je su musu tona asiri kowa ya harta ya a lokaci kenan mu muna fata wannan dubara da hosa da gidan telebijin da radio da kuke yi ya kasance ku rika wannan zambata zuwa haka a ƙasa iri-iri suwaye suke aiki suwaye bisa aiki na da na biyu ya kamata a ce dokar ƙasa wanda ta rata a kan duka al'umma kala a yi ta bara-bara in yau ya kama aka baka hukunci wanda yake wa ƙasa aiki ka so shi kuma ka bashi matsayin da ya kamata wanda bai a ƙasa aiki ni ban kama da hudu na rada in wani naka ne ko wanda kai rada shi zaka iya cewa yi kaza ko wani zo lokaci kaza kama aiki a lokacin da ba a yi ma ana so kowa ka kashi kusa dan aiki ta da kyau amma in dan ka kawo wani naka ne kuma kana kallo iya lalata kuma ka sa ido Ibrahim to ba ma shi din ba sauran ma an sai ga ana haka ma da malai hudu kowa izi kuma shi yake ka a izu sakakin wani wanda kowa ke tsoron da ka hukumta kai a yayi ma baya me in ana yi ana huda ana yi wataran masu yace ba sa ce kai wannan abin da muke ba daidai wannan ya kamata mu ma saboda Allah mu bada koyami na kirki duk wanda yake wa ƙasa aiki in ya ɗauki hanya ta kirki mu ya kamata mutum zai shigar da mutum da kyau to madalla amma akwai wani abu wanda kamar mutane suke gani yanzu mahi yawanci rashin aiki da bambanta ba aiki da doka rashin tsawatawa da kuma buga sandan iko tana kawo rauni ban sai mulkin demokradiyya bane ya haifar da irin wanga al'amari tunda ya kamata a ce a cikin an kama mutum da laihi ya zama to an yi mai hukunci daidai laihin da ya yi zan ba da wani misali yaushe ne nake kallon wani dokumentar na irin kame-kamen ga da 'yan sanda na turai suke yi na marasa gaske ga 'yan shaye-shaye sai yare suna muna kallo tare da sai suka ga polis ya kamo marashin gaskiya yana tuwa mu polis mai yana zagi ne zai ce baba kyali bai bugu ne ce a yan da gare mu ne ba sai ka sha kashi ka tambarin biya ne bai bugu ne bai mai komi tun da ya san in ya kai shi can inda za shi ba sani ba sabo za a yi aiki da doka Allah insha Allah Alhaji man bar mu don ba sani ba sabo ne za a yi aiki da doka to mun wurin sai ka komi irin laihinka in ba in ka san kana da wani darmin gindi ko wani shi na iya shi waya a gyara sai ga abubuwan nan ne al'amura suke lalacewa kuma sai muka zama yanzu nan generian control police mai kama electric repressive kama ita a dai azabtar ne ya shi sa yanzu kaga ko da gaskiyar ka ba ka so kake son ka tai komisariya ba tunda su sun talaka ya sa cikin kai ne da kaga police shi bugu ne an nashi or ya kamata a ce ko yanzu ture ko lehi gare ka duk irin lehin da kai ko mutum ka kashe aka kamo ka ba mai bugun ka ba mai zagin ka kare kama za a kare lahiyar ka domin an san yadda za a kai ka ko ganwa kake ba ka hita sai an yi maka hukunci to ka gani ko amma munan gare mu abu ya zan bamba